Me ya kamata ka yi kafin a sace maka waya? Idan har kana ajiye kuɗaɗe maƙudai a cikin account ɗinka kuma kana fargaba duk ranar da aka sace maka waya za a iya satar maka kuɗi, to ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Shi satar waya ko faɗuwar waya tsautsayi ne, zai iya zuwa a kowane lokaci. Idan aka satar maka waya, babban abin da zai iya biyo baya shi ne za a iya satar maka kuɗi a cikin bankinka, wanda wannan abu ne da ya zama ruwan dare a wannan zamani. Dalilin da ya sa ake saurin sace wa mutane kuɗi idan an sace musu waya ko wayarsu ta faɗi ko ta shiga wani hannu mara kyau shi ne matakan tsaron da bankunan suke amfani da shi yawanci ba su da ƙarfi, ko kuma ma in ce ma kwata-kwata ma babu wani matakin tsaro idan ana maganar transfer kuɗi a cikin bankinka. Mafi yawancin hanyar da ɓarayin suke amfani da ita wajen satar kuɗi a cikin bankin mutumin da aka sace wa waya shi ne ta amfani da USSD banking, ma'ana code ɗin banki da za ka danna star sannan ka biyo baya da code ɗin kalar bankin da kake amfani da shi. Tsaron da yake a USSD banking ya yi kaɗan, dalili kuwa shi ne yawancin bankunan ba su da wani mataki na tsaro. Idan ka zo za ka canja PIN ɗinka a USSD banking a kowane lokaci kai niyya za ka canja, kawai code OTP za su turo ka sanya sai ka canja PIN ɗin da ka ga dama, wanda ba haka ya kamata a ce abin ya kasance ba. Idan za ka canja PIN ya kamata a ce system zai nemi details na ATM ɗinka, wato card numbers na jikin ATM ɗinka, ko kuma wani security question wanda ka saita a lokacin da kake saita USSD banking. Misali na irin waɗannan security question ɗin shi ne, misali a ce yaya sunan littafin da ka fi so, ko wane abinci ka fi so, ko wane gari ka fi so, ko yaya sunan babban ɗanka, ko a wane gari ka haɗu da matarka ko matar mijinki, ko kuma akwai wasu tambayoyin dai da dama da za ka ga ana tambaya a irin waɗannan a wasu bankunan da suke da irin waɗannan tsarin kenan. To irin waɗannan tambayoyi sai ka sa amsa sannan za ka samu damar yin wani abu kamar transfer ko canja PIN. Sannan abu mafi muhimmanci a nan shi ne a duk lokacin da ka amsa irin waɗannan tambayoyin to ka riƙe amsar da kyau. Wasu ma bankunan da suke da tsarinsu mai kyau su za su ba ka dama ka rubuta tambayar da ka san ba za ka manta amsar ta ba, sai ka rubuta tambayar sannan ka je gaba kuma ka ba da amsar. Ya ka ga kenan kai tambayar ka kai amsar ka, don haka ba za ka yi saurin mantawa ba. Haka nan idan za a canja PIN ya kamata system ya ba ka wasu awanni kafin ka samu damar canja PIN ɗinka, ko kuma idan ka canja PIN ɗin system ya zamto ba zai barka ka tura kuɗi mai yawa ba sai bayan awanni kamar at least dai 24 hours sannan za ka iya tura kuɗi mai yawa da ya kai 20,000 ko fi daga USSD banking. Ba da waɗannan awannin ne zai ba ka dama ka samu damar zuwa ka yi swapping ɗin layinka, ko ka je bankinka ka hana, idan ba ka taɓa hana USSD transfer ba ka hana abin nan, kama dai yi swapping ɗin layinka abu mafi muhimmanci. Haƙiƙa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na faɗa in dai har ka yi amfani da su ko banki ya saka tsarin a cikin tsarinsa, to za su hana ko za su daina ba da damar ana sace wa mutane kuɗaɗe a cikin bankinsu cikin sauƙi ba tare da mutane sun ɗau mataki ba kafin wani lokaci. A dalilin irin waɗannan matakai da rashin irin waɗannan matakai na tsaro ya sanya duk lokacin da wayarka ta shiga wani hannu mara kyau za a iya satar maka kuɗi. To abin da ya kamata ka yi a daidai wannan lokacin shi ne, ko kafin wannan lokacin, kafin a satar maka wayar ko ta faɗi ko ta shiga wani hannu mara kyau, to ka garzaya zuwa bankinka ka nemi cewa kana so ka yi deactivating USSD banking daga kan account ɗinka ko layinka. Idan ka yi deactivating USSD banking a duk lokacin da wayarka ta shiga wani hannu mara kyau, babu damar da za su iya cire kuɗi ta hanyar USSD banking, wacce ita ce hanyar da ɓarayi suka fi amfani da ita wajen cire wa mutane kuɗi idan sun sace musu waya. Kaga kenan idan ka je ka yi deactivating USSD banking ka haƙura kenan da USSD banking. To tunda ka haƙura da USSD banking, amma kuma akwai wasu hanyoyi da za ka iya amfani da su wajen yin transfer ko biyan buƙatunka na banki, kamar mobile app ko mobile internet banking, ko kuma ATM, ko kuma ga POS nan ma da yayi yawa a gari, har in dai ba za ka yi ƙyashin ɗan abin da za ka ba wa mai POS ba, naira 100 ce ko 200, za ka je ka yi amfani da POS ka yi buƙatarka a lokacin da maybe ba ka da data, ko kuma mobile app ɗinka ba zai iya ya ƙi buɗewa, suna da matsalar network banking naka. Idan har wannan bidiyo ya burge ka, idan a YouTube ne ka yi subscribe, ka like, ka share, in Facebook ne ko Instagram
ko TikTok kai following din mu kai liking kai share har ma kai reposting domin wasu su samu damar ganin irin waɗannan bayanai masu amfani da ya kamata kowa a ci ya sani domin kare kansa daga barayin kuɗaɗe a cikin bankunan mu duk lokacin da wayar mu ta shiga wani hannu mara kyau. Haɗa wani bidiyon.